wannan yaron da kuke gani shine tsinannen yaron da ya haɗa AI ɗin da ya sa aka kama Sultan. To amma bara in sa bidiyon domin ku ji me ya faɗa da bakinsa. Kuma Najeriya kai tsaye ina bada kuɗi dangane da abin da ya faru. Mun yi bidiyo mun yi creating din AI mun daura a shafin mun kirkira account mai suna Sultan mun fasa a bidiyo a cikin account din to kuma Allah ya sa wannan abin shine sanadin da har ka zuwa shi aka mashi muna ba mu jama'an kalma hakuri kuma mai bayyana kaina a matsayin ni ne wannan laifin inda hali a sake shi ne aka mun saboda ni ne mai laifi ba shi ba. To da gaskiya ba kowa ne zai laifi su kuma da cewa shine laifin ba inda har ba shi ne ba kuma ina san cewa akan daidai nake wannan da shi ma gundun mutaccen gundun gawa da shi to da haka ina mai kira ga DSS Najeriya su sake Sultan su zo su kama ni saboda ni ne ke ita wannan bidiyo na fasta shi ne kirkira account mai suna Sultan kuma na fasta shi aka kama shi ba tare da dogon bincike ko daura laifi akan shi har ko gurfanar shi a gaban kotu ba tare da har ko gurfanar shi a gaban kotu ba tare da dogon bincike ba wanda a ce kun dogon bincike asalin account ne nashi ko ba nashi bane kuma ga bidiyon ne a wannan bidiyon domin ya zaga ko ina domin DSS su gani cewa ga wanda ya kirkiri AI ɗin da ya sa aka kama Sultan. Wannan kalubale ne ga DSS sai su nemo shi su kama shi gaggauta sakin Sultan saboda ga wanda ya aikata laifi ya faɗa da bakinsa kuma ni a matsayina na ɗan jihar Kano kuma ɗan midiya ban yafe ma ba. To yanzu kai a matsayinka na mai hankali wai ka zo kana tsine mutum idan kaga irin wannan bidiyon. In kaga irin wannan bidiyon kawai sharing nashi za ka yi. A matsayinka ma na mai hankali da tunani ba wai kalubalantar ka zan yi ko wani abu ina son gyara maka kuskuren ka ne. Idan ka kalla irin wannan bidiyon first abin da zai fara zuwa ranka shine okay an kama mutum ne saboda wani yayi bidiyo sannan ake zargin wannan mutumin to ka duba account din idan har shi yake son ya bayyana kanshi akan cewa shi yayi wannan bidiyon ai ba sai ya zo yana wani dogon bayani ba kawai zuwa zai ya dauki ko da hotonsa kai ko selfie ya haka ya saka a wannan account din da ya posting wannan abun da har yasa aka jinyo aka kama wani mutumi ka gane account din da asali DSS suka kalla idan har ya dauki hoton sai ya sa a wannan account ai ba wani sai ya wani tsaya yana bayani ba amma mutum ya je maka posting da account daban sannan wai ka zo kana tsine mai wannan ba daidai bane ba a matsayinka na mai tunani ka ƙara tunani akan wannan abu kuma wannan bidiyon da kai ka ƙara tunani akai kannan mutane da yawa masu irin tunanin nan su zo su dinga tsine ma yaro da bai ji bai gani ba shi a iya tunanin shine zai iya yi yanda za yi maybe a ce tun daga nan witness ya riga da ya fito za a sake wannan bawan Allah Sultan wannan gaskiya abin da kai ba daidai bane lallai tabbas in dai shi ne kuma ya tabbata shi ne to abin da ya kamata yi kawai ya je cikin account ɗin da ya yi posting ko da hotonsa na dole a yi bincike shi a kama shi amma ya fito fili na sanarwa kan cewa shi ne ya aikata wannan laifi ni gaskiya ban ji a jikina wannan shi ne ba saboda wanda ya aikata irin wannan abun gaskiya ba zai iya hito hili ya faɗa ba saboda ya ga abin da ya faru da Sultan kawai da yana ganin wannan ya yi ne don ya yi trending shi yasa to kuma wannan shirme ne gaskiya wannan ba dabara ba wannan shirme ne saboda in yanzu aka kama shi fa babu yadda za a iya fitar da kanshi gaskiya mu gyara fa.